babban rabo, babban rabo, babban rabo nufi ne na rabbana. Babban rabo, babban rabo. Kar ka ce min haka ku dawo. Ba abin da kuka zo da shi? Kai din ba da nake ganin za ka yi wani abu? Ba abin da kuka zo da shi? Ku kuma dan uwarku me haka? Ya kuke min abu kamar mata? Tashi! Tashi mana! Tashi! Duk wanda ya san shi ba namiji bane, kar ya tunanin zai yi amala ta da ni. Kai! Tashi! Durun wannan ni yunwa nake ji. Alhamdulillah. Dama duk inda abincin bawa yake sai Allah ya kai shi. Yawon duniyar kare aikin banza. Yadda kuka je haka kuka dawo. Idan jaki ya kokarin yin tutsu da kaya, yana nufin ya shirye shan duka. Kamar yadda ku kuma hakan kuka dauki niyyar tara aradu da ka. Ya kamata fa mai gida ka gane fa. Wannan ba laifin mu bane fa. Ina ganin akwai abin da muka yi ma abin bauta bagaki. Shi yasa ya kasa ba mu sa'a a cikin dadin nan ba mu samu komai fa. Wannan magana haka yake. Ba mu taba shiga daji a ce ko gyare ba mu kama ba. Gaskiya wannan abin ya kamata a duba.
Haba ɗan uwa, yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa yau bakin ciki gobe takaici. Wani irin daɗi ne a wannan addinin naka da har zai sa ka fifita shi fiye da ɗan uwa da abokan arziki. Zan so a ce kuma kun kasance cikin wannan daɗin. Zan so a ce ni da ku mun rayu kyakkyawar rayuwa. Mun yi rayuwa tare ni da ku ranar gobe kiyama. Ban fahimce ka ba. Kamata ke duk duniya babu wacce nake kauna bayan iyayen maseki. Saboda haka zan so a ce kin shigo wannan addinin karanci. Kuma haka ko dawo? Lalle sa'a ta tabbata gare ku. Sani, kuna fuskantar babbar barazana ko kuma in ce halaka. Alhamdulillah. Ni ka gama sai da na koshi nake tunani ko naman nan an yanka ko mushe ne? Kuma mushe ne dai ai yanzu na ci halaka inda ai lalura ce. Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo. Ina so ka mun bayani ko ka bani labari akan rayuwa bayan mutuwa. Rayuwa bayan mutuwa ita ce rayuwar da Allah zai tashe mu bayan mutuwa. Sai da rayuwa ce ta sha bamban da irin wannan rayuwar da muke yi a yanzu. Rayuwa ce da idan mutum ka yi ayyukan alkhairi za ka rayu cikin jin daɗi har abada. Idan kuma ka yi ayyuka na sharri za ka kasance cikin azaban Allah har abada. To amma me yasa har yanzu ban taɓa ganin wani ya mutu ya dawo ba? Ku sani kuna da damar cancance wanda zai zama fansa a gare ku. Tunda ko da zomo ya gagare ku kama. In ba haka ba ta yadda za a yi baka kiye ba mu sa'a. Wannan bakin ya kama shi. Wannan ya fita. Gashi na ba na ka shi muke so ga ana za wannan. Kai! Ku sani ba ce ku ce ni ce. Dole ne ko ta hanyar gasa ne. Ku yi nazari. Ku fitar da abin da ya dace a tsakanin. Domin in hadidan har ba haka ba yadda za a yi baka ki ya an shi kudurin. Ya Allah, ina roƙonka ya Allah ka kawo min mataimaka da za su taimake ni wurin yaɗa addininka ya Allah. Ya Allah ina roƙonka ka shirya da iyayena, ka shirya da dangina, ka shiryar da ƴan uwana da aminina, ka shiryar da su shiri hanyar tafarkinka ya Allah. Babban rabo, babban rabo, sun tuwa ta Rabbana. Wai kai, wannan wani irin addini ne kullum abu guda ba ku. Da za ki fahimci dalilin da Allah ya sa halicci bakin samu da bauta. Kai, wannan addinin naku ya cika ka'idoji da yawa. Kai kuma menene ka zo ka kwara mutane ido tun da zaka ki magana? Dama sarki ne ce a zo in kira Judu ya zo da gaggawa. Kin ga bambancin addinin musulunci kenan da sauran addini. Idan da musulmi ne shi da sai ya yi sallama ya nemi izini sannan mun yadda mun ba shi izini ya shigo sannan shi. Ga tambaya guda ɗaya. Menene bambancin mutum da dabba? Shikenan ki je ki nazari in ya so sai ki kawo min ansa daga baya. Kai kuma ka je ka ce mishi yana zo. Kali?
sarki mago gida na mugunta mai shirya mugunta mai kau da magauta sarki mago sarki mago Kulo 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 kulo. Kulo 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 kulo. Kulu-kulu na Audun Mama Gitta mai wawan sara, ka aje sansanin tsiyagwaran ya ɗauka. Uba na mugunta. Abin da yake faruwa a wannan gari namu, ba abu ba ne mai kyau, matsala ce ƙatuwa. Lallai bakaki zai yi fushi da mu idan ba mu ɗauki matakin gyarawa ba. Dar uba, da ɗaya da kanka da ɗaya da abin da kake kawai. Bokashinku, shin wannan wace irin matsala ce za ta afko mana wannan garin, wanda har abin bauta ya yi fushi da mu? Abin zai zo daga mutum biyu ne, za su shigo su yaƙi wannan ƙasa tamu. Su raba mu da addininmu na gargajiya. Abin bauta ya taimake ka, ba zai yiwu ba. Boka, abin bauta ya taimake ka, wannan abin bauta ya taimake ka, a tambayi boka hanyoyin da za a bi. Wato boka wannan ba zai yiwu ba. Abin bauta ya taimake ka, na je gidan judu, na tarar da ɗansa, yana addinin baƙi. Yana tsafi, yana so ya rusa garin nan. Kai, ƙarya ne, abin bauta ya baka lafiya. Abin bauta ya taimake ka. Ba zai yiwu ba. Haka ne. A wannan garin da muka taso muka tarar da addini na iyaye da kakanni. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Abin bauta ya taimake ka. Sarkin yaƙi baya nan, ya tafi farauta. Saboda haka, yanzu ni da kaina zan zaɓi mayaƙa, zaratan mayaƙa. Haka yake. Ina so za a je gidan judu, a taho min da shi nan fada. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa hatta dabbobin gidan judu sai sun amsa tambaya a nan fada. Abin bauta ya taimake ka, in ƙasar gidan judu ka ci a ewo ga baki ɗaya sai an jijjigo ta an kawo ta nan fada. Abin bauta ya taimake ka. Abin bauta ya ƙara maka tsawon kwana. Ka dakata! Na ce ka dakata judu. Ba na buƙatar gaisuwanka, kuma ba ni ba zan raga maka ba, saboda ba na baka umarni ka bi. Gaskiya.
babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo. Ga bawa nan, ina so bawa, ka faɗa mana abin da ka gani a gidan Judu yana faruwa dalla-dalla. Ɗalan uwa ka bawa, me martaba ina magana. Abin bauta ya taimake ka, ni na san akwai masu neman haɗa ni da kai a fadin nan. Ɗalan uwa ka, tabbata shi. Ya wani tsarin abin bauta ya taimake ka. Kai! Kai! A je a ɗaura bawa a gidan horo, kuma ina so a yi ta gana masa azaba mai tsanani. Bauta ya taimake ka. Sakamakon ƙarya da ya min da kuma al'umman gari. Gaskiya ne. Waya! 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 Kar da ya ce masu abincin nan ne suke tahowa. Sarki mago, sarki mago, sarki mago, gida na mugunta, me shirya mugunta, mai kau da magauta, sarki mago, sarki mago.